Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a sabon bidiyo. A wannan bidiyon yan uwa still dai na kawo mana wani sabon application wanda zaka yi register da shi. Bayan ka yi register da shi, so zaka dan yi recharging, wanda bayan ka yi recharging din na 200 ne ko 400 ko 500. So ana son dai dole idan ka bude application din, ma'ana idan ka yi register da shi, ka yi recharging da shi, kuma nan take zaka iya ka cire abin da ka saka ta yadda za ka yi upgrading din wannan shi account din naka, ma'ana shi wannan account din naka da ka bude a wannan application din. Sannan kuma duk mutum ɗaya idan ka gayyata za a baka naira 500 nan take idan har ya yi recharging, kuma shi ma din idan ya yi recharging din zai iya cire abin shi nan take. So ma'ana dai ana nufin idan har baka yi recharging ba, shi wannan application din ko kuma shi wannan account din naka, so ko da ka gayyaci wani ba za ka samu bonus din da suke badawa na referral ɗinka ba. So da haka dai dan uwa, idan har ka yi register da wannan application din, to yana da kyau, ya zama wajibi idan kana so ka samu referral bonus ɗinka, to ka yi recharging na naira 400 ko kuma na naira 500, kuma nan take za ka cire kuɗinka. Kana yin recharging din, so za ka iya ka cire kuɗinka ba tare da wai sai ka bar kuɗin sun daɗe ba ko kuma ka abin. Sannan kuma za ka iya ka sayi kati a ciki, za ka iya ka sayi data duka a cikin wannan application din wanda muka kawo muku a wannan bidiyon. So sannan kuma za mu ajiye muku link din wannan application din a channel dinmu na Telegram, shi a description din bidiyo, ta yadda za ku je ku yi register da shi kai tsaye. Okay, so yanzu mu je a fara bidiyon, amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, kada ka manta idan baka yi mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe sai ka taba alamar kararrawa. Hakan shi zai baka damar da zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da kai. Okay, dan uwa ka daure kaiwa bidiyon nan liking, sai kai mana sharing ɗinsa zuwa yan uwa da kake yin chatting da su, WhatsApp, Facebook da sauran social media. Okay, kai tsaye yanzu bayan mun taba shi wannan application din kamar haka, so za mu jira shi zai bude mana fuska kamar yadda kuke gani. So wannan application din dan uwa application ne mai matukar amfani, wanda yana da kyau a ce ka yi amfani da shi domin za a samu kuɗi sosai da sosai da wannan application din. Okay, so bayan ya bude maka wannan fuskar kamar yadda kuke gani, so za ka dan yi riga jajjawowa haka, ko kuma kai tsaye ka taba wannan gurin experience nan blog, so za ka taba shi. So bayan ka taba shi kai tsaye zai baka damar da za ka saka phone number ka a nan gurin. So sai ka zo ka saka phone number ka kamar yadda kuka gani. So okay, so za ka taba wannan gurin kamar yadda muka nuna muku. So za ka taba domin ka rubuta number ka, a gani. So za ka rubuta number ka kamar yadda kuke gani. Okay, so bayan ka rubuta number ka dan uwa, kawai sai ka taba submit. So kana taba submit, za ka jira shi zai yi processing kamar haka. Okay, so kamar yadda kuke gani za a turo maka OTP ta cikin wannan number. Da haka da an turo maka dan uwa, sai ka saka wannan OTP din domin ya baka damar da zai wuce. Sannan kuma dan uwa, kada ka fara yin register ka bar wannan application din. So in ka fara yin register ka bar shi, so magana ta gaskiya ba za ka sake yin register da shi ba a waya din. Kawai sai ka taba kan verify. So kana taba kan verify, za ka jira shi zai bude maka wannan fuskar. So sai ka zo ka rubuta sunanka na farko wanda kake amfani da shi. Ka tabbatar da cewar sunan da zaka saka dan uwa, ka saka sunan da kake amfani da shi ne a ID card ɗinka, domin gudun kada ka samu wata matsala ko da 'yar kankanuwa kuwa. Okay, so za ka zo ka ciccike, ka tabbatar da cewar sunan da ka saka daidai kake amfani da shi, sunan dai da kake amfani da shi ne ta bangaren abubuwanka. Sannan kuma shi ma date of birth ɗinka, za ka zo ka saka sunan da ka tabbatar cewar da shi kake amfani. Okay, so sai ka zo ka saka wannan date of birth ɗinka shi ma daidai. Okay, so bayan ka saka sai ka zo ka zaɓi gender. So bayan ka zaɓi gender sai ka taɓa next. So kana taɓa next, abinda aka ce a nan gurin, so za ka taɓa wannan gurin da aka ce step to take a good selfie. So abinda za ka yi, za ka ɗauki hoto, ma'ana za ka ɗauki hoto na selfie kenan, ka gane. So za ka ɗauki hoto na selfie. So bayan ka taɓa kan kamera sai ka taɓa allow. So kana taɓa allow, kai tsaye zai baka damar da za ka taɓa shi wannan selfie naka kenan. So ɗauki selfie na kanka kenan, ka hauro da hoton, sai ka zo nan gurin
ka rubuta, ma'ana ka kirkiri password wanda password din ya kasance guda 6 ake so a password din. So sai ka zo ka saka password din da kasancewar ba za ka manta ba. Ok, sai ka zo ƙasa ka sake maimaita shi wannan password kamar yadda kuke gani. So bayan ka sake maimaita shi wannan password din, so sai ka zo ka duba nan gurin da aka ce create account. So kawai sai ka taba create account. So kana taba create account, zaka jira shi, gashi nan account ɗinmu yayi successful, mun kirkiri account. So idan kuka duba yanzu akwai abubuwa na gaba wanda yana da kyau a ce kai. Za ka ga anan sama, za ka ga gashi nan yanzu sun bamu official, ma'ana wajen guda 4. Ok, so sannan dan uwa bayan ya kawo ka wannan fuskar, abin da zaka yi na farko wanda shine zaka zo ka kwafi wannan number a nan gurin, ko dai ka taba kanta ko kuma ka danne kanta. So duk wanda kai dai ka je can gurin ainihin gurin transfer kenan. Bayan ka kwafe ta zaka je gurin dialing call ɗinka sai ka rubuta ta, ko dai ka kwafe ta nan ko kuma ka rubuta ta sannan ka je ka yi transfer kuɗi. Ma'ana zaka turo naira 500 a nan, daga dai 500 ko 400 zuwa abin da ya kai 1000 duka zaka iya yi, zaka iya ka tura. So zaka iya yi transfer, kana yin transfer kai tsaye zai shigo cikin balance ɗinka a nan gurin. So abin da ake bukata kenan. Sannan kuma bayan ka yi wannan misali idan ka taba ta haka, za ka ga kawai an nuna maka kwafi. Sannan kuma nan gurin da kuke gani za ka ga an ce send money, za ka iya ka tura kuɗi ta nan gurin idan ka taba. So zai buɗe maka fuska ta yadda za ka ga transfer nan to user free da sauran dai abubuwa wanda za ka yi. Sannan kuma ga transfer to other bank, sannan kuma ga transfer to your saving beneficiary. So da sauran abubuwa da za ka iya. Sannan kuma nan gurin da na faɗa muku, za ka iya ka siyi kati ko kuma ka biya kuɗin wuta ne ko kuma kuɗin ruwa, duk ya danganta dai da abin da za ka yi a nan gurin wanda aka rubuta airtime cable. Sannan abu mafi muhimmanci ɗan uwa shine za ka zo wanda kai kafi bukata yanzu, za ka zo nan gurin ƙarshen ƙasa za ka ga an rubuta referral, gashi nan a nan gurin. So na ɗan kewaye, so za ka taɓa kanshi, kana taɓa kanshi zai fito maka da wannan fuska kamar yadda kuke gani. Ok, so abu da za ka yi na farko, za ka ga cewar gashi a yanzu haka ga wanda ya riga ya yi rijista already. Na ɗan yi skipping in shi ne, za ka ga duk wanda ya rijista za ka ga cewar gashi nan a nan gurin an nuna maka ya yi rijista. Za ka ga saboda kasancewar bai saka kuɗi ba, so za ka ga yana pending a nan gurin. So sannan kuma za ka ga cewar idan duk wanda ya yi recharge, ma'ana ya saka kuɗi, za ka ga cewar an ba mu wannan referral din namu a nan gurin. Ok, so sannan kuma za ka ga cewar duka dai za ka iya ka taba wannan invite din, wanda idan ka taba wannan invite a nan gurin, a nan ƙasa za ka ga invite your friend. So za ka iya ka taba ta yadda za ka iya ka taba ko ka yi adin din number ko kuma ka taba nan share on social media. Za ka ga gashi nan a nan sama, za ka iya taba share on social media. So za ka tura ko kuma ka zo ƙasa ga gurin share my referral link na. So ko kuma ka taba wannan gurin copy din nan, gashi nan a nan gurin. So kana taba wannan gurin copy din da suka nuna a nan gurin, shikenan za ka je a kafafen sadarwa da kake yi. So za ka tutura wannan link ɗinka. Ok, so abu da zamu na gaba shine za ka zo nan gefe ƙasan wayanka, za ka ga gun da aka ce more. So za ka taba shi. Wannan shine abu mafi muhimmanci wanda ya kamata ka yi ɗan uwa. So za ka zo nan gurin, za ka taba shi, wanda za ka hauro da test ɗinka, ma'ana za ka saka wanne za ka yi verifying ɗin account ɗinka, ta yadda za ka san cewa nan gurin wani account ne na daban wanda ka buɗe, wanda kasancewar ka buɗe account ne na musamman wanda yake zaman kansa. Za ka yi ka taɓa wannan profile ɗin. So kai tsaye za ka ga cewar za ka yi wani cike-cike. Za ka zo abu na farko da za ka gani, za ka ga cewa an ce ka yi upgrade account ɗinka. So za ka taɓa wannan kan upgrade ɗin, za ka zaɓa, za ka saka ne number ka ne ko kuma za ka yi amfani da ma'ana government issue ID card ne. Za ka ɗora hoto a gurin, sannan kuma za ka yi verifying ɗin account ɗinka, ma'ana za ka saka address ɗinka da wanda za ka yi amfani da shi. Sannan kuma za ka ga cewar akwai BBN duka da za ka yi, wanda duka za ka yi cike-cike a nan gurin. So ya danganta da wanda za ka saka. So saboda idan kuka duba za ku ga abin da suka ce a nan gurin, za ku ga an ce to upgrade your account
you must add your national identification card NIN and issue the details. So abin da ake nufi a nan gurin kenan. So za ka yi wannan abin din domin za ka yi verify din account ɗinka ta yadda za a tabbatar da cewa ka yi verify din account ɗinka. Ya danganta ga ko dai ka saka wannan NIN number ko kuma ka saka BVN number ka. So sai ka koma baya, sannan kana buƙatar abin da za ka yi a nan, za ka iya yin editing ɗinsa account information, to duka za ka yi. Sannan kuma za ka zo ka taɓa wannan security din nan. So bayan ka taɓa security za ka taɓa gurin security, ma'ana za ka saka pin number guda 4 wanda za ka ringa amfani da shi ta bangaren yin transfer da sauransu a cikin wannan account din. Sannan kuma za ka zo za ka taɓa wannan pattern din in kana da bukata. Sannan ƙasa ƙarshe za ka je gurin next of kind din. So za a buƙaci idan ka taɓa za ka saka email ɗinka, za ka saka sunanka, so da sauran dai abin da za ku gani idan har ya buɗe mana. So ka gani za ka saka full name ɗinka a nan gurin, first name and last name. So sai ka zo ka saka relationship, sai ka zo ka saka state ɗinka, sai ka zo ka saka address ɗinka, sai ka zo ka saka number ka. So kana gama sai ka yi saving details ɗin nan. So shikenan abin da ake bukata a nan gurin kenan. Sannan abu na gaba, bayan ka yi saving shikenan za ka koma a back to home. So za ka zo ƙasa za ka ga request a loan duka idan za ka iya. Sannan kuma za ka taɓa wannan account ɗin. So bayan ka taɓa account ɗin nan, na farko abin da ake nufi a nan gurin ɗan uwa, so za ka zo ka saka ma'ana date of birth ɗinka na ranar haihuwa da wata da sauran da kwanakai. So a nan gurin kuma za a ce maka ka saka na yanzu wanda za ka yi amfani da shi, ma'ana tun da ran da aka haife ka wancan shine na farko, zuwa kawo yanzu kuma watan da kake ciki da shekarar da kake ciki shine na biyu, ma'ana shine na biyu kenan kamar yadda ku gani. Wannan na farko date of birth ɗinka, wannan kuma na biyu wanda shine za ka zo ka yi amfani da shi a lokacin da. To bayan ka gama sai ka zo ka saka email ɗinka a nan gurin, ka gane, sai ka zo ka saka email a nan gurin. So wannan shine. So bayan ka gama kawai shi ma sai ka taba get account statement. So wannan kenan. So shi ma bayan ka gama wannan sace-sacen shikenan abin da ake bukata, zaka iya request kuma nan ma wanda zaka iya a turo maka kuɗi ka amsa. Sannan kuma again zaka iya ka tura da buƙatar karɓar katin wannan account ɗin naka a request ɗin nan. Za ka tura address ɗinka da sauransu in kana buƙatar card nasu wanda na musamman ne na wannan account ɗin da ka buɗe. Shine dai ƙarshen bidiyon ɗan uwa. Idan ka ji daɗi za ka iya mana liking a bidiyon nan, sannan kuma ga wanda yake da tambaya zai iya mana sharshi ta bangaren yi mana comment. Mun gode da kasancewa da Nazari Tech. Sai mu tara a bidiyo na gabatar da za mu sake kawo wani sabon bidiyon wanda zai amfani mu baki da. Wassalamu alaikum, sai mu tara a bidiyo na gaba.